Ga nan jerin ƙasashe 10 da suka fi yawan jama'a a nahiyar mu ta Afirka. Kuma shin Najeriya ta nawa ce? Ƙasa ta 10 a jerin ƙasashe da suka fi yawan jama'a a nahiyar mu ta Afirka, ƙasa ta 10 ita ce ƙasar Algeria, inda take da mutane da suka haura mutum miliyan 46. Sannan sai ƙasa ta 9 ita ce ƙasar Uganda. Kuma ƙasar Uganda tana da mutane suma da suka haura mutum miliyan 48. Sai ƙasa ta 8 ita ce ƙasar Sudan, inda ƙasar ta Sudan take da al'umma ko jama'a da suka haura mutum miliyan 50. Ƙasa ta 7 a jerin ƙasashen da suke da yawan jama'a a nahiyarmu ta Afirka ita ce ƙasar Kenya, kuma ƙasar ta Kenya tana da mutane da suka haura mutum miliyan 55. Ƙasa ta 6 kuma ita ce ƙasar Afirka ta Kudu. Ƙasar ta Afirka ta Kudu tana